sai na ce lallai fa waka fati fatun mai zuwa galin kenan to ni ban taba yin waka wata sarki mun makogoro ba kawai fati na kasa manta wannan fati fatun mai zuwa da na faɗa a gurin na taso dai haka hai mu gaisa da ita ban taba ganin ta ba ranar na taho kuma na kasa sukuni dole da ni waka ashe akwai abin da Allah ya aka ce aje a cikin waka ni ban sani ba da na zo ne wannan waka kamar wasa wata waka zan yi ba amma wakar na kasa yi na ce kai Allah yi min kidan mai zogalan nan sai in aje kidan na yi kidan aka ce ɗauko wancan kidan na ce waka wancan kidan ya ɗiwa na ce ɗauko wannan waka da ta zogalan gama ina fara waka yanda ka san ne aka ce wahayi ake ba duk abin da nake faɗa kawai in na sa shi kawai na ɗauki maɗin kawai na gama participation mai zogalan kin waje a dakile kaza waka tana da yawa ma sai da muka yanki muka ce ai ta yi yawa tunda waka ce kawai ta kauna da soyayya kai wannan na san za ta ji daɗi na ce to wakan nan jiya muka haɗu da fati ya kamata in yi saki wakan nan yau ne nasa kuma ina buƙatar ba ni kadai zan ji wakan nan ba ita ma ta ci shi ne zan ɗanyi bidiyo na minti ɗaya sai aka saki ana sakin wakan nan kafin gari ya waye ta wuce Lagos duk inda kake tsammani fati ta gaya fati zuwa ta ji waka ita fati mai aikace kuma mai aikace sai ta karɓi lamba ta ban yi sai ban nan ba sai ta mun test na ji waka na gode Allah saka alkai na san da ni kake tunda cewa ne fati ba fati wance ba fati wance ba amma fati mai zogalan ita ta da kantar zogala sai Allah ya kawo kuma wani sanadi sai ita kuma wadakin ta ce ya za a miki waka ke ba zogalanki ba ni kuma ni ce mai zogale ke yarinya zogale ce to wannan abun su kuma talakawa da mutane sai suka ce to ya za ba za a to sai fati ba dan an mata waka he wadakin ta kore ta to waka ta dinga wuta sai da waka ta kai lamba 1 a Najeriya a wakin da aka fi sauraro ka gani ma Allah ya fito mun da ta wannan ne ya ga wani abu ta wannan hanyar kenan dan da ban yi waka fatin ba ban sani ba ko ta wata hanyar amma dai wannan hanyar fatin Allah ya tabbatar ka kokarta kuma ka taimaka gashi an san ta yawa to ni ma gashi Allah ya fito mun da wani abu na zama na daya a lambun ne yake a wakin da aka sauraro a wancan satin da wuce a Najeriya a Najeriya gaba to yau gashi muna tare da kai muna tattaunawa a nan jihar Kano idan za a iya cewa baka rungumi wannan sana'a ta waka ba ina za a sanya ranar wani aiki za ka yi inda ba waka wa karin to ai alhamdulillah wannan magana wannan tambayar taka ta bani ta yi ma'ana sosai wanda duk wanda yake sauraro ko wanda yake kallo zai amfana da abin da zan faɗa amma fa in ya so ya amfana ni da ban kafin fara waka ina da sana'a ta guda uku ce ina yin fatauci lokacin ina sai da mai lokacin ina yin noma a wancan lokacin manomi ni sana'ar da fiyawa shike noma na biyu ne aka ina yin fatauci bakin gurgudu sannan kuma ina yin dan a lokacin na fara waka dan burutun to sai daga baya ne bin burutun na daina yanzu na dan rike dan abubuwan da ke hannuna sai kuma yan sana'o'in da na kara dan ba zan faɗa gaba daya ba akwai sana'o'in da na kara banda wa'incan yanzu dai na kan yi noma gadan na kan yi harkar fatauci gadan to akwai kuma yan sana'o'in da kuma nake yanzu wanda ba lalle bane hina fito na faɗa gaba ɗaya amma waɗannan yawanci kowa ya sanar da su kana daga cikin waɗanda ke taimaka jama'a musamman ma yankin da ka fito muke baka ƙwarin gwiwa na gudanar da ne aka ce ƙwarin gwiwa ta shine duk lokacin da Allah ya taimake ka to ni a tunani na yana nufin ka taimaki wani ne duk lokacin da Allah ya baka abincin mutum 100 ka aje a gidanka to ba na ya ka ba naka bane an yi ne dan ka ba wani saboda an baka abincin mutum 100 kuma akwai mutum 100 a waje kan sana jin yunwa ka kuma kulle ka ce kai zaka ci to wannan kama kanka ganganci abinci wannan 100 ko dai ya lalace ko kuma ya kare ko kuma Allah ya kawo sanadin da zaka rasa shi to in ko ka bayar zai dawo maka hankali ta hanyar da baka sani